mun kama 'yan ta'adda da bindigogi shekaran sha ranar Laraba, yanzu an kai jiya Alhamis mun kai su inda iko, amma yanzu da su an taho ana muna magana cewa wai mu gyara musu a sake su, saboda haka mu ba mu bukatar wannan. Don haka duk wanga bidiyo wanda duk ya gani ya yi kokari ya yada shi, ko ba haka ba? Magana ta kai wajen manya. Magana muna son ta kai har gaban mayya, ko ba haka ba? Ni mai yin wagga magana, ni mutumin Dogon Duci na kuka bakwai magaza, suna na Aliyu Shakala. Kuma dama sun ce in mu haka masu mu kai ma iko, kudi suke ba iko ana sakin su. Saboda haka don Allah jama'a wanda ya ga wanga bidiyo ya yi kokari ya yada shi ga duniya kowa ya sani. Kuma yanzu magana ga ana yanzu magana ta dawo da su hanga, an taho wurin mu ake neman a horar magare mu ba da hanya a tai a sake su. Ina ne nan? Jado ne? Muna kilo 20 Jado. Yawa. In ma na bar Jado, in nan ma na bar kilo 20 Jado ban da wurin zuwa sai Dogon Duci, ko ba haka ba? Ni ainihin na dan magaza ne, amma yanzu ina cikin kwami din Keshe, wani gari da ake ce ma Birai. Duk wanda ya gani shi hada wannan, shi kokari shi hada wannan. Yawa, Jado tana cikin jihar Agadas ne. Jado tana cikin jihar Agadas, kwami din Shirfa.